kana kallon tsarin rayuwarmu ka san cewa damar yin arziki sai abin da aka shata maka malam. Yasa mutane su bi al'amura a hankali. Kaga wani Allah ya bashi wani abu, kakka ja da Allah, ka yadda ikon Allah. An yi wannan rubutun da babu wani mahaluki da ya isa ya tokare wannan abu, sai Allah ya yi. A ran nan za a rubuta, sannan ana rubuta arzikinsa da aka ce wa ajali. Kuma a ran nan za a rubuta date ɗin da zai bar duniya. Isa suka ce wai wani abu ne ya fi komai ni'ima a duniya. Wani ya ce kaza, wani ya ce a rashin sanin ran da za ka mutu shi ya fi komai ni'ima a duniya. Gaskiya fa an ka duba haka za ka gani. Mala ce ga date ɗin da za ka mutu, to kan ma kam lokacin ya zo ma ka mutum ma ko ba haka ba, saboda firgita malam. To Allah sai ya rufe wannan. Haka ne, yanzu nan kuna tare da mutum idan ya je kan wannan ajalin shi kenan. Ka tabi rizqihi wa ajalihi. To sannan sai a rubuta sa'idun dan aljanna ne au shaqiyo ko wal iyazu billahi ko dan wuta ne shi. Duk a ran nan za a yi wannan rubutu. To Allah ka sa muna daga cikin hannun dama, Allah kuma ka sa muna daga cikin masu sa'adar rayuwa. To kaga manzon Allah ne ya faɗi wannan, tun daga ran da ya faɗa har ila yau din nan ba ta samun sabani ba samu